wani zai ce jarumi na dade ina amfani da TikTok amma ban taba samun kuɗi ba, sai dai in ta wahala ina ƙona data ta, ina ɓata data ta, ban taba samun kuɗi ba. Wani zai ce a wata ina iya ƙona data 10,000, wani ya ce 15,000. To in dai har ka san kana amfani da wannan platform na TikTok baka taba samun kuɗi ba, ka tsaya ka saurari wayannan bayanan nawa. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, ka tsaya ka yi following ɗina, ka danna mun liking, ka shiga a comment section idan kana da tambaya ka yi min tambayar ka, zan baka amsa. Ka zo ga wasu mutane a nan wurin na aje su a nan, ka zo ka yi following ɗinsu, za su yi follow back ɗin, ka yi ma 'yan uwa share ɗin wannan bidiyon domin 'yan uwa su gani su amfana. Idan ka san kana amfani da platform na TikTok, hanyoyi guda uku ne za ka samu kuɗi a TikTok. Hanya ta farko ita ce hanyar yin live. Ya kasance idan followers ɗinka sun kai 1,000 ka riƙa yin live. Sannan kuma hanya ta biyu ita ce ya kasance ka zan gifters, don dole sai kana gifting, mutane za su yi gifting ɗinka idan kana live. Idan baka gifting ba yadda za a yi mutane su zo su riƙa baka coins. Shi wannan gifting ɗin wasu ba su san menene gifting ba. Gifting wannan coins ɗin da ake badawa. Coins ɗin nan da kaga ana bada, kila idan ka shiga wani gida za ka ga ana bada wata fulawa ce, wani hure ne, wani makamancin wannan, to wannan shine gifting. Sai kana yi shi kai ma mutane za su riƙa yin gifting ɗinka. Sai abu na uku shine ta US account, wanda abinda suke bukata followers 10,000, viewers 100,000 a wata, duk wata za su riƙa biyan ka kuɗin da ake kallon bidiyoyinka. Wannan tsari ne kamar na YouTube channel, amma na YouTube channel ya saba ma wannan saboda shi na TikTok ya fi komai sauki. So da haka kuma da Allah ga amanta da bio ɗina, aje a bio ɗina, link ɗina na nan na YouTube channel. Ina son da Allah aje a danna, a shiga YouTube channel ɗina, a kalli bidiyoyin da nake ɗorawa, musamman waɗanda za su koyar da ku abubuwa waɗanda ya shafi harkar TikTok da ma wasu abubuwa waɗanda suka shafi harkar kowane irin platform. Allah